Gaskiya ne wannan baiwa Allah da kuke gani sunanta Samia Suluhu. Ita ce shugabar kasar Tanzania, kamar yadda Tinubu yake haka ita ma take a Tanzania, ma'ana zababbiyar shugaban kasar Tanzania. Akwai wani magana da ta yi ne kwanan nan da kuma yake trending sosai. Ta ce har yanzu tana wa mijinta wanki, tana kuma sharan gida, tana kuma dafa masa abincin da zai ci a matsayinta na shugabar kasa. To abu magana nan shine mata nawa ne wanda Allah ya musu arziki fiye da mazansu da ba sa iya dafawa mazajensu abinci. Wasu ma namijin nasu ma fi su arziki, wasu ma da arzikin mijinsu suke tunkaho, amma duk da haka ba sa iya dafa masa abinci ko kuma su mai sharan gida ko kuma su wanke masa kayan da yake sawa. Da su ce ina Allah ya wadar su yi wannan ayyukan. Amma ita tana shugaban kasa, duk da irin yanda take mutukan ayyuka na kasa, bai hana ta mai wankin kayansa ba, bai hana ta mai girki ba, bai hana ta ƙara share gidansa ba, ma'ana ta share ko da ɗakin da yake zama ne ya kwanta na yau da kullum, ma'ana gurin kwanansa kenan, tana sharewa da hannunta. Allah ya sa mu dace.